Hello, David Rutledge here with a message for dandal kuraado kala awa aya la gari larda aden wa wa jinnan ta nasmaro kare barna ya yobi adama nan da ita fata da motura motuaro da waro gal ma jira ajalima ne ga ce assalamu alaikum masu sauraro ni ce Halima Abba Ibrahim wanda zan gabatar muku da shirin dandal kura dandal kura shiri ne wanda aka tsara shi don ilmantarwa nishadantarwa da fadakarwa ku masu sauraro akan abubuwan da suke wakana arewa maso gabashin kasar musamman ma jihohin Borno Yobe da kuma Adamawa muna muku albishir da fitowar wani sabon shiri mai suna dandal kura shiri ne da ya kunshi ilmantarwa da faɗakarwa kuma yana ɗauke da labarai da shirin duk muku ne sau bakwai a sati zai kawo muku rahotanni da ɗumuɗumansu don jan abubuwan da ke wakana a arewa maso gabashin Najeriya don jan halin da al'ummar jihohin Borno Yobe da Adamawa suke ciki shirin kuma zai yi na'am da ra'ayoyi don gudu da tsira tare dandal kura ƙayataccen shiri ne da zai da zuwa muku kowace rana da misalin karfe 7 zuwa 8 na dare akan mita 2.55 na gajeren zango da kuma maimaici da zai dinga zuwa muku a karfe 6 zuwa 7 na safe akan mita 9.40 na gajeren zango shi ma daga Litinin zuwa Lahadi kada ku bari a ba ku labari dandal kura maslahar al'umma dandal kura muna yi domin A yau dai za mu fara ni da maudu'inmu akan me yasa 'yan siyasa suke amfani da matasa don yin bangan siyasa. Na'akin wannan shi ne karkatowa Amazon nan ƙasarmu India. Siyasa ya sa ne cikin limisa siyasa ya sa ke da tun amsa a zayanin aulon